a cikin wannan addu'a ana yin ta ne idan gari ya waye, ba a yin ta da yamma. Ita da safiya kare ake yin ta takaita daga cikin azkarus sabah, don akwai addu'o'in da ake yin su da safe ba a yi da yamma, akwai wanda ake yi da yamma ba a yi da safe, amma su 'yan kaɗan ne. Wanda suka fi yawa, wanda suke kashi 95 cikin 100, su ne wanda ake yin su da safe a maimaita su da yamma. In an yi su da yamma washe gari, da safe a maimaita. Don haka wannan addu'a na Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala na daga cikin addu'o'in da ake yin su da safe amma ba a maimaita su da yamma. Kuma da safen kafa nawa ake yi? Kafa ɗaya ake. A magana mafi inganci kafa ɗaya ake wannan addu'a din. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. A cikin fiyayyen halitta as-sadiqul masduq ya roki Allah subhanahu wata'ala wasu manyan alkhairai guda uku. Idan waɗannan alkhairai guda ukun Allah ya baka su, wallahi al'azim a duniya kayi nasara, a lahira kayi nasara. Sati ɗaya da kaɗan da ya wuce da na je Gombe na yi nasiha, ina ga kusan akan wannan hadisi din na gina nasiha din da na ina ga akwai ta, ina zaton akwai a YouTube, akwai ta ko shagun? So za a samu a YouTube akan wannan ne a takaice na yi magana. Idan Allah ta'ala ya baka waɗannan alkhairai guda uku a duniya, to tabbas kayi nasara a duniya, kuma tabbas kayi nasara a lahira. Mu ji addu'ar, ya ce Allahumma ya Allah inni lalle ni as'aluka, ina roƙonka na farko ilman nafi'an, ilimi wanda yake mai amfani. Jama'a ba dukkan ilimi ne fi yake mai amfani ba. A ilimin addini akwai wanda in an samu iya da amfani, akwai wanda bai da amfani. A ilimin zamani akwai mai amfani, akwai mara amfani. A mafiya yawan lokaci ba shi ilimin ne yake da illa ba, sai dai manufar da aka neme shi da kuma aikin da aka yi da shi, a nan ne gizo ke saƙa. Shi ilimi kowane iri ne ana nemansa don Allah ne, kowane irin ilimi. Hatta ilimin zamani ya zama manufarka kana nemansa ne don ka yi wa al'umma hidima, ka nemi yardar Allah. Ai likitanci idan aka neme shi a hanyar Allah, aka yi aiki da hanyar Allah, zai kai mutum aljanna. Injiniyarin idan aka neme shi don Allah, aka yi aikin Allah da shi, na kai mutum aljanna. Sannan kuma dukkan ilimi ko da mai nagarta ne, akwai inda aka neme shi kuma yake zama me, yake zama halaka. Me iya yi wa ya zama ba a neme shi don Allah ba, ko kuma ya zama ba a yi aikin da shi don Allah ba, a nan ya zama ilimi mara amfani. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da kansa yake roƙon Allah ya bashi ilimi nafi'an mai amfani. Wani wuri sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah ka kare ni daga ilimin da ba yi da amfani. In muka duba Qur'ani ya nuna daraja ta ilimi, amma ilimin da Allah ta'ala ya yaba shi ne ilimi wanda dalilinsa aka samu tsoron Allah, ko aka samu tsoron Allah da ya ginu akan bayan doron ilimi. Kamar yadda Qur'ani ya ce innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Wannan zai zama cikin suratul Fatir aya ta 28. Sai ce innama, abun sani kadai, waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne masu ilimin da suka neme shi da me, suka neme shi don Allah, shine ilman nafi'an. Sannan ƙur'ani ya bayyana mana a wanda kuma Allah da kansa ya ce mai ilimi ne, amma ilimin bai amfane shi ba. Wa zai iya bani misali? Ilimi da bai da amfani da Allah ya bani. Allah ya saka maka da alkhairi. Misalin yayi watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqsus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Wannan zai zama wani sura? Suratul Araf aya ta nawa? 180 da? Ba haka ba ne. 170 da? 175 da 176 ayoyi biyu ne.
175 176. Kaga anan Allah da kansa ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina, ka ba su labarin mutumin da muka ba shi ayoyinmu. Yau fa duk wani malami a duniya masu sauraronsa ne ko malamai suka ce wani mai ilimi ne, amma shi wannan da Allah ya ba mu labarinsa Allah ne da kansa ya ce mun ba shi ayoyinmu. Kaga shi Allah ne ya tabbatar da shi mai ilimi ne, ba al'umma ta tabbatar ba, amma Allah ya ce haka ya silale a cikin ayoyin da muka ba shi da ilimin bai masa amfani ba, sai shaidan ya bi shi. Da wannan Hausa ke cewa idan malami ya bata shaidan na binsa, kuma haka ne. In aka nemi ilimi ba don Allah ba ko aka yi aiki ba don Allah ba, idan malami ya kinkimo halaka, to lai ko shaidan sai ya zauna ya gyara zama ya ce Allahu akbar. Shi yasa ba dukkan ilimi ne mai amfani ba, kuma abin da ke nuna alamar karancin amfanin ilimi shine ka ga me shi din bai kwatanta aiki da shi. Babu bala'in da ya kai wannan. Shi wanda ya neman baya taba kwatanta aiki da ilimin da ya nema. Idan ka nemi ilimi ya dace zama a mu'amalanka da mutane akwai kwatanta ilimi, zamanka da iyalanka akwai kwatanta ilimi, shan ruwanka akwai ilimi, cin abincinka akwai ilimi, tafiyarka akwai ilimi, kasuwancinka akwai ilimi, shiga gidanka akwai ilimi, fitanka a gidan ilimi. Idan fitina ta tankare kai da kake mu'amalantar ta zama wanda bai karatu ba, kai din nan abun koyi ne gare shi. Amma lokacin da ka nemi ilimi sai zama wanda bai karatu bai mu'amala da kai sai ce Allah wadan ilimin wane, to al'amari ya lalace. Saboda me? Saboda masu ilimi su ne fitilla ta al'umma. Yau Allah ya jarrabi musulmai a Najeriya shine neman ilimi ake, amma aiki da shi yayi matukar karanci. Ilimi ya kare a gulma, ya kare a zage-zage, ya kare a cin mutuncin juna, babu tausayi, ba mutuntawa, babu kaddara juna. Kowa burinsa ya za a yi na ci mutuncin wani, in zubar da mutuncin wani don a ce ni na kware ne shi na banza ne, bayan Allah shi ya san na kware, mutum bai sani ba. Allah shi ya san na daidai, mutum bai sani ba. Shi mai ilimi idan yana da ilimi ya dace komai nasa kaga akwai abun sha'awa. Duk abin da ya dace ga akwai wani abin da ke sha'awa a ciki, akwai abin da za ka yi koyi da shi. Lokacin da mai wa'azi ya zama yana jin gulma, yana aiki da jita-jita, yana aiki da wai an ce, yana da kaza, to sai ga ilimin bai yi amfani ba. Sai ka ga jahili na kallo sai ce wannan kan shi abin nasu ma babu sha'awa. Lokacin da kake da ilimi kake nema, kake yin ayyuka, ana ganin aiki irin na jahili, aiki na mara karatu, har wannan tunanin shin wannan ku yana da hankali ko bai da hankali, ya ilimi bai amfani ba. Saboda me? Saboda shi ilimin hankali yake kara ba korewa yake yi ba. In kana da ilimi a ganka mutum ne mai ladabi, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai mutunta mutane, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai juriya, mutum ne mai tawakkali zuwa ga Allah, mutum ne mai yafiya. Duk abin da ka zauna da mai ilimi mai amfani sai ka ga abin da zai amfane ka a ciki. Amma ilimi mara amfani sai ka ga jahili na zama da cewa wannan kan ai ko ni da ban yi karatu ba na san ba daidai ne a yi a rika irin wannan ba. Turan da ilimi ya gari ana cewa wanda bai yi karatu bai na cewa kai wannan kan ai bai yi ba, to al'amari ya lalace. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Shi yasa in muna neman ilimi mu zama ɗalibai masu ladabi, ba ma sa kanmu cikin hayaniya, ba ma shiga cikin gulma, zage-zage, hassada, cin naman wane, duk wani kacaniya muna ciki ba aikin mai ilimi ba ne. Ya dace in kana ɗalibin ilimi a ganka da ɗabi'un da wanda bai je makaranta ba zai yi koyi daga gare ka, har ma ya yi sha'awan zuwa makaranta. Ko temple ɗin 'yan tasha ka zauna ya dace su gane kai wannan mutumin kirki ne. Amma ran da ka zauna cikin 'yan tasha suka kalle ka suka ce kai wannan ka ai shi ma irinmu ne, to al'amari ya lalace. Ko kana da ilimi kana musulmi ka zauna cikin wanda ba san musulunci ba suka ga da kai da su aikin ku ɗaya ne, to al'amari ya lalace. Allah ya samu wanye lafiya. Wa rizqan tayyiban, kuma annabi ya ina roƙon Allah abu na biyu shine arziki mai daɗi. Dukkan arziki a wurin Allah ake nema. Mafiya yawa muna kuskure sai mu takaita arziki akan kuɗi. Kuɗi na halal arziki ne, amma ba kuɗin halal ne kadai arziki ba. Ya'ya arziki ne, lafiya arziki ne, aminci arziki ne, shi kansa imani arziki ne, haihuwa arziki ne, shiriyar 'ya'yanka arziki ne, abinda za ka ci arziki ne, ruwan sama arziki ne, rana da dare arziki ne, dukkan sana'ar da kake yi arziki ne, kasuwancin da kake arziki ne.
so dukkan wani abin da Allah yake baka a duniya da zai sauwaka maka rayuwa a duniya ka ji daɗi ko rayuwar ta yi saiti a lahira ka shiga aljanna shi ma arziki ne, kuma ba mai bada wannan arzikin sai Allah. shi yasa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. muhallu shahid inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin cikin suratul zariyat ayata 56 da 7 da 8 ayoyi guda uku, to ta 58 in za mu dauka. inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah ne mai azurtawa, rizqan tayyiban, arziki mai daɗi. in ka ɗauki dukiya rizqan tayyiban shine dukiyar da ka neme ta ta halal ka kuma kashe ta ta halal, shine ni'mal malus salih lirajul salih. wato akwai abin burgewa kaga salihar dukiya a hannun salihin bawa, akwai abin burgewa. amma in ka ɗauki mafhumul mukhalafa to kuma akwai bala'i da tashin hankali, ka samu lalatacciyar dukiya a hannun kuma ja'iri mutumin banza. so rizqan tayyiban shine abin da yake Allah ya baka na halal, bayan na halal ne wanda kuma ba zai zama sanadin halakar ka a lahira ba. baya ga wannan wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki wanda ake karbansa shine na uku, amalan mutaqabbala, saboda ba dukkan aiki Allah yake karba ba. yanzu mun yi sallar magariba a Najeriya, kusan ina ga kowace state an yi sallar magariba yanzu, kuma ba na zata akwai inda aka yi isha. a cikin duk musulman da suka yi sallah a Najeriya ina da yakinin ka iya samun musulmai misali watakila mutum miliyan 100 maybe da 40 ko abin da ya kama da haka, dukka da muka yi sallar nan kowa ne Allah ya karbi sallarsa? ba kowa ne Allah ya karba ba. akwai ayyukan da Allah yake karba, akwai wanda baya karba. wannan kuma yafi komai bala'i, shine kana aiki, kayi sallar asuba, kayi azhar, kayi la'asar, kayi magariba, kana jiran isha, amma ko a BBC ba a bada labarin sallar ka Allah ya karba ba. to ba bala'in da ya kai wannan. kuma ko a rediyon an gaya maka cewa yau sallar da kai an karba, kai ka san zuki ta malla ne, saboda babu wanda Allah yi wa wahayi bare zo ya gaya maka an karba.